Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bulle. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa. Har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce min iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zambi.